Aboki na gari ba yawan magana yake ba, yakan tsaya a lokacin da kowa baya tare da kai. Lokacin da kake farin ciki mutane za su raɓe ka, amma akasin haka sai su ja baya. Amma aboki na gari yana zama da kai ne lokacin baƙin ciki da lokacin farin ciki, saboda baya buƙatar hawayenka ya zuba kai kaɗai. An ce da yankin rijiya ake sanin halin mai guga, kuma a haka ake gane aboki na gari a yayin ƙunci. Aboki na gari bai ƙaunace ka don amfaninsa ba, haka kuma yakan ji zafi a duk lokacin da ka ji ciwo duk da ba a jikinsa ba. Aboki na gari fitila ne yayin duhu, baya kyauta ido biyu in dai ba zai yi a ido ɗaya ba. A duhu shawararsa tana yi kamar haske, baya yin dariya akan kuskurenka, sai dai ya ƙoƙarin gyara maka domin kar ka sake. Ba yawan zama tare ake gane aboki ba, kamar yadda ba a nauyin kaya ake gane ƙarfi ba. Ana cewa a wayewar gari ake gane mara tsoro, ni kuma ina cewa lokacin tashi ake gane mai goyon baya. Don haka ka zauna da masu tsoron Allah, masu gaskiya, masu adalci, masu zuciya mai tausayawa, domin aboki na gari ba kyalle bane a kasuwa, kaɗan suke amma darajarsu ta fi zinariya. Ya ke ƙawata, a ƙarshe ki riƙe wannan, wanda baya ƙarfafa ki yana rage ki ne, domin aboki na gari shine baya ƙara miki nauyi sai tarin kima. Wannan sadaukarwa ne ga ƙawata, aminiyata, abokiyar shawarata, Rufai'A Sanusi Manema. Barka da murnar zagayowar shekarar haihuwarki. Ambassador Aisha MJ.